I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. Let the rain wash away all the pain of yesterday. I know my kingdom awaits. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 5 billion cells members da leaders. Ina yi kuwa fatan alkhairi kuma ina mai farin cikin sanar da mu cewa kamfani ya yi update ya ce kowa za a biya shi da kuɗin ƙasar shi. Kamar yadda muka sani a baya mun yi bidiyo cewa kowa ya zaɓi crypto saboda ita ce hanya mafi sauƙi. To yanzu kuma alhamdulillah kamfani ya gane cewa ana tura mai saƙonni kuma insha Allahu yanzu mun samu dama akan kowace ƙasa za a biya su da kuɗinsu na ƙasarsu, kuɗin Najeriya in Najeriya kake, kuɗin kowace ƙasa. Za mu nuna yadda ake zuwa a ciki wannan hanyar biya ta banki ta ƙasarmu Najeriya. Sai mu yi haƙuri mu kalli wannan bidiyo farko zuwa ƙarshe. Ɗan tuni kada ku manta in baka danna alamar subscribe ba ka danna, duk da alamar tana bayyana da alamar like. Allah ya ba mu nasara baki ɗaya. Kamar yadda kuke gani. Farko idan ka shiga account ɗinka na 5 billion cells, na san yana nunawa kamar haka. To kamar yadda kuke gani idan account ɗinka ya buɗe ma ko kuma duk yadda yake buɗe maka kai ka san yadda kake shiga account ɗinka na 5 billion cells. Mu yanzu mu ɗauka mun shiga cikin account ɗinmu. Kowa ya san wannan money maker ɗin nan. My money maker. Kamar yadda kuke gani sai ka danna wannan my money maker. Bayan ka danna shi sai ka je ƙasa in ya kawo ka wurin wannan sell data ka je ƙasa ga wasu alamomi nan inda kuke gani ka yi KYC ka wuce KYC. To wannan na biyu withdrawal earning set up. Kun gan shi nan? Wannan shine alaman da za mu danna withdrawal earning yes set up. Sai ka danna wannan wurin kamar yadda kuke gani. Bayan ka danna wannan alama da na nuna zai nuna maka haka. Zai nuna maka balance, withdrawal earning, manage wallet, manage KYC, payment history. To yanzu kamar yadda kuke gani sai ka je ƙasa gaba ɗaya in dai har ka san ka zaɓi hanyar da za a biya ka ta crypto ne ko ta PayPal ne, mu je ƙasa ku gani. Gashi nan mu abin da muka zaɓa a baya shine crypto. To yanzu sun yi news sun ce muna iya canzawa mu yi editing domin mu sa account number namu na bankin mu, UBA ne, Access Bank ne, Jais ne, kowane banki ne ga yadda za ka sa. Sai ka zo ka danna wannan alama na edit. Fatan kowa ya gan shi. Wannan alama shi za mu danna kamar yadda kuke gani. Bayan ka danna wannan alama zai nuna maka cewa kai ka sa USDT ne, ka sa receiving address ɗinka TRC20. To yanzu za mu cire shi domin mu saka account number namu mu zaɓi ta bank muke so a biya mu. Sai ka zo ka danna wannan delete crypto. Kowa ya gani? Mu danna wannan delete crypto. Sai ka danna shi kamar haka. Bayan ka danna zai ce ka yi deleting. Sai ka yi deleting kamar haka. Saboda muna so mu saka hanyar biyan mu da crypto. Kana danna zai sake ce ma to ka sake saita hanyar biyan ka. Sai mu danna kamar yadda kuke gani. Yanzu gashi bayan ka danna sai ka zaɓa ta ina kake so a biya ka, sai ka zaɓi bank transfer gashi nan sai mu danna shi kamar haka. Kana taɓa zai buɗe bayananka. Za ka ga sunanka ya bayyana. Ka tabbatar sunanka haka yake a bankinka. Idan ba haka yake ba sai ka gyara. Kun gani? Ga sunanmu nan ya bayyana Usman Abubakar. Wace ƙasa? Najeriya. Wane gari? Birnin Kebbi. Address ɗinmu gashi nan Birnin Kebbi behind a window area. To ga kuma postcode, zip code duk guda ne gashi nan a wurin. To ga wuri nan suka ce mana bank account. Mun fahimta gashi nan. Select currency. Nan sai ka taɓa wace da me kake so a biya ka. Dala ne, Nigerian naira ne, sai mu danna kamar haka wannan gurin. Muna danna za ku ga can a baya babu wannan na Najeriya. To yanzu gashi sai ka zo ka danna ka yi good a kan shi. Kun gani? Mun zaɓa mu za a biya mu da Najeriya. Saɓanin a baya babu. To kana taɓa ga cike-cike nan. Da mutane sai ku mai da hankali saboda nan ne ya dace kowa ya fahimta. Wannan cike-ciken ba kowa ya san menene ake sawa a nan ba. Wannan abubuwa na farko za ku ga an ce IBAN, IBAN. Za ku ga kuma BIC. Za ku ga kuma wannan intermediary BIC. Ga kuma bank name, ga bank address. To ɗaya bayan ɗaya duk za mu cika su. Na farko nan wurin da kuke gani shine za ka saka account number naka IBAN. IBAN shine account number.
alhamdulillah kamun in yi wani cike-cike in ci kama kaina kamun in zo kan na ƙanina sai da na yi contacting banki na wato UBA. Kamar yadda kuke gani na san ga screenshot ya bayyana mai kallo zai gani an turo min da wannan akwai abin da zan ga muku wato wannan da kuke gani BIC shine Swift code shi ma na yi bincike a kan shi lallai daidai ne da Swift code da kuma wannan BIC duka zai zama ɗaya duk guda ne. To za ka sa Swift code a wannan gurin kowa zai iya zuwa ma ya binciken shi ya gani. Banki sun turo min kuma da Swift code kamar yadda kuke gani shi ma ɗan binciken da na yi ga screenshot shi ma zai bayyana mutu an karanta su gani. Sannan kuma bari mu ci gaba da ciccikewa yanzu kamar yadda kuke gani wannan gurin na farko in kun duba daga wannan gurin da na sa NGN na farko IBAN sai in saka account number na kamar yadda kuke gani ka sa account number naka na bankinka sai wannan BIC ya za ka yi ka nemo shi saboda wannan na UBA ne zan saka a nan na UBA wato abin nan Swift code na UBA kowa zai samu na bankin shi. Ya za ka samu na bankinka sai ku kalla ku gani yanzu wannan Swift code ɗin wannan da kuke gani na ce muku BIC shine Swift code duk guda ne. To ya zan in same shi saboda ni ban san na banki na ba. Misali mai kallon bidiyo kenan kawai ka je Play Store in za ka iya kamar haka kana zuwa Play Store ka rubuta wannan abin da zan rubuta ka rubuta Nigerian network code kamar yadda kuke gani network code da ka rubuta Nigerian network code ka yi sacin zai nuno ma wa'annan abubuwa sai ka zaɓi wannan na farkon kun ga yadda yake USSD code sai ka danna shi kamar haka kana danna in ya buɗe maka misali kamar haka za ka shigo cikin shi kun ga yadda nawa yake in ya buɗe ma kamar haka ga wuri nan sai ka danna bank Swift code gashi nan sai ka danna shi kana danna shi sai ka je ka nemi na bankinka kowane banki za ka same shi a nan in ma baka samu ba ka yi magana cikin Telegram group 5 billion cells Nigeria ka bincika za mu tuttura su insha Allah wannan Swift code ɗin. To mu namu UBA bank ne sai mu je mu nemi na UBA ina na UBA yake kun ga gashi nan na UBA kenan kun gani an rubuta United Bank for Africa shine namu na UBA. Menene zan ɗauka a cikin nan in rubuta ga su nan wannan abubuwan ga su nan kuna gani guda takwas ne kowane banki da irin nashi amma an ce ba su wuce takwas na ga takwas ne ko 11 takwas zuwa 11 ba sa wuce haka. To kamar yadda kuke gani wannan guda takwas ne kuma mafi akasari sun fi zama guda takwas. Sai yanzu in kallon su zaka yi ka je ka rubuta in kuma kwafi din su zaka yi sai ka danne in ka danne shi kaman kira zaka yi zai kai ka gurin kira haka. To amma wannan bai kai ka wajen kira kawai sai dai ka kalla yadda suke ka rubuta su kamar yadda kuke gani. Yanzu za mu kalla sai mu rubuta su kuma da capital letter kamar yadda kuke gani yanzu ga su wannan kalmomin da kuke gani guda takwas su ne za mu rubuta sai mu duba da kyau yadda suke sai mu je mu rubuta su a cikin 5 billion cells ɗinmu inda muke cika account ɗinmu kamar yadda kuke gani sai mu zo mu saka su nan inda aka ce BIC sai mu rubuta in capital kamar haka sai mu sake dubuwa kamar yadda kuke gani sai mu sake rubuta gashi mun riga da mun rubuta. To bayan ka rubuta wannan Swift code naka sai wannan wurin kuma duk mai kallo idan ya kalla zai ga an ce mai optional wato bai zama dole ba zaɓi ne gare ka ko ka sa ko ka bar shi. To kun ga wannan gurin da aka ce intermediary BIC shi dai ne wannan da ka sa din kana iya maimaita shi a nan kuma ko baka sa komai ba lafiya lau ne sai mu kwafi wannan
sai mu zo mu ƙara saka shi a nan. Ka tabbatar ka sa daidai kada ka yi kuskure. Bayan mun sa sai ka zo nan gurin da aka ce bank name sai ka saka sunan bankinka kamar yadda kuke gani. Bankin mu ai UBA ne. Ya za ka rubuta UBA? Sai mu rubuta shi yadda muka fi sanin shi UBA. Kun gani? UBA Bank. To sai ka ƙara sa irin kwama haka sai ka ja gefe sai ka ƙara rubuta yadda kuma yadda full name ɗin sunan bankin ka yake. In UBA ne, in kuma Zenith Bank ne, kun san kowane banki da sunan shi. Shi kuma UBA dama sun rubuta shi in abbreviation sannan kuma akwai shi in full. To yadda yake shine United Bank for Africa. Kamar haka yake. United Bank for Africa. Sai suka ce ka rubuta bank address ɗinka inda bankin ka yake. To kun ga nan gudun kada a samu matsala. Kada mutum ya je ya sa address ɗin da ba nan bankin shi yake ba. Kamar yanzu misali ina birnin Kebbi, ina Kebbi State, kuma ko a cikin Kebbi State ina cikin birnin Kebbi. To amma a birnin Kebbi wani unguwa banki na yake, kawai ba zan zo in rubuta musu birnin Kebbi ba. Ai birnin Kebbi akwai eriyoyi ba Dariya, Tsohuwar Kasuwa, Sabon Kasuwa da sauransu. To wani gefe banki na yake, ko guest ne ko ina ne, guest 1 ne ko guest 2 ne. To kamar haka. To idan kana so kawai kada ka wahala kuma kada ka sa wrong, hanya mafi sauki da zaka rubuta address na bankinka kawai sai ka zo. Address na banki na yanzu nake bukata, sai ka je cikin browser ka irin Google Chrome haka, sai ka zo misali kamar nan da kuke gani sai in rubuta UBA Bank address in birnin Kebbi. Kun gani? Na rubuta UBA Bank address in birnin Kebbi. Kana rubutawa kai kuma a garinku ko in Kano ne, in Kaduna ne, kamar yadda kuka gana yi za a nuna ma shi in map, kuma za a nuna maka shi gashi in rubutu sai ka kwafa. Kun gani? Sultan Abubakar Road ga kuma da postcode an bani in birnin Kebbi. Titi ne wanda yanzu haka ɗazu na fito can yanzu da nake muku bidiyo. To kamar haka sai ka kwafa ka je ka rubuta yanda yake. Kaga Google ne ya baka kuma daidai wanda kake bukata. To idan na zo nan ƙasa za ka ga duk shi ne. To sai ka zo ka danne da yatsanka wannan na farkon da kuke gani. Kai na ƙasanka. Ni yanzu zan ɗauka na garinmu zan sa. Kun gani? Na yi kwafi ɗin shi. To idan kuma kai ɗan Kano ne ko wani gari haka, kai ka san yadda za ka rubuta. To yanzu gashi na riga na kwafa sai in zo in saka. Kun gani? Sultan Abubakar Road, birnin Kebbi. Yanzu gashi nan na riga na saka address ina na banki na. Kun ga yanzu babu abin da aka biyo ni. Kawai sai in zo in saka wannan pay me by bank transfer. Shikenan. Ka tabbatar wannan swift code ɗin yayi daidai. Shine inda aka rubuta ma BIC. Kun gani? Inda aka rubuta IBAN shine ka sa account number naka. Kamar yadda na nuna muku a screenshot da na yi contactin banki na. To Allah ya bamu nasara. Bayan ka sa sai ka danna wannan kamar yadda kuke gani. Gashi bayan mun sa gashi nan ya riga ya tafi success sai mu danna OK. To yanzu in mun je ƙasa za ku ga mun riga mun saita cewa za a biya mu da bank transfer. Shikenan yanzu alhamdulillah gashi in mun karanta za mu gani. Mun riga mun saita ta bank transfer za a biya mu. Hanyar biyan kuɗi kenan. Wannan shine zai ƙara fahimtar da mutane tafiyar 5 billion sales ba irin kowace tafiya ba ce. Haƙuri, akwai haƙuri a ciki. Kada mutum ya zo yana wasa saboda an ce abin zai ja lokaci kamun a fara biya, mutum kuma ya wasa da daman shi. Tun yaushe kake harkan online, nawa ne ka taɓa tarawa? Wannan kuma duk abin da kake tarawa kanka shine abin da za ka cire. Na haƙuri. Ubangiji Allah ya bamu nasara baki ɗaya. Allah Ubangiji ya mana jagora, kuma Allah ya ƙara mana tsawon rai da lafiya kuma da imani, ya sa mu mutu da imaninmu. Allah ya sa abin da za mu samu ya amfane mu, ya amfani 'yan uwanmu da al'ummar musulmi baki ɗaya. Fatan alkhairi. Wannan shine bidiyo, ƙarshen wannan bidiyo akan yadda ake cike wannan hanyar withdraw sabon update daga kamfanin 5 billion sales. Ubangiji Allah ya sa mutane sun fahimci wannan bidiyo, kuma duk abin da ba ku gane ba ku yi tambaya a group. Ina ga in mutum ya bi wannan hanyar ba zai wahala ba, wani ma tambaya da zai yi. Masha Allah.